Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kuma mun sha ruwa lafiya. Darasinmu ne ina so na nuna mana yadda za ka saci datan wani naka ko ɗan uwanka ko yayanka ko wanka ko budurwanka ko kuma dai in case kana da wani layi wanda yake kana amfani da shi amma da yake baka using data da shi sai ka lana ta baka data a wani layin din sannan kuma sai ka rasa yadda za ka yi da wannan data din daga ƙarshe har ka zo ka bar ta zo ta yi expire. To insha Allah da zaran ka kalli wannan bidiyon za ka kalli yadda za ka wato ainihin saci wannan datan din domin ganin ka dawo da ita kan layin ka kuma ka yi amfani da ita. To amma kafin nan idan wannan shine zuwan ka na farko akan wannan channel tawa kai kokari ka danna mini alamar subscribe sannan ka taba alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da na saki. Yanzu abu na farko da za ka yi anan shine sai ka zo wajen kan dialing na kan wayarka. Kowa da ya san inda dialing na kan waya yake nan kenan. Sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka zo ka taba shi kamar haka ya kawo maka wannan fiskan kamar haka sai ka dawo da shi wajen keyboard naka inda keyboard naka yake fita kamar haka. Bayan ya zo sai ka zo ka sa waɗannan nambobi kamar haka. *131 sai ka sa ash. Bayan ka shigar da waɗannan nambobi kamar haka da na rubuta ga sunan inda ka rubuta *131 ash din nan kamar haka. Sai ka zo ka danna akan layinka kamar haka. Bayan ka zo ka shiga zai dan yi processing kaɗan zai kawo maka wannan zaɓukan ga sunan guda 9. Sai ka zo nan wannan zaɓi da aka rubuta give data din nan zaɓi na 6 nan kenan inda aka rubuta give data gashi nan inda aka rubuta give data sai ka taɓa wannan wajen din. Bayan ka taɓa kamar haka sai ka zo ka shigar da number 6 inda aka rubuta give data kamar haka. Sai ka shigar sai ka yi sending nata kamar haka. Bayan ka yi send kaɗan zai kawo maka wannan zaɓukan guda 4 gashi nan inda aka rubuta transfer gashi nan na farko an rubuta transfer from data bond gashi nan buy from airframe. To ba ruwan ka sai ka zo ka taɓa wannan zaɓi na farko inda aka rubuta transfer from data bond zaɓi na farko kenan. Sai ka zo ka shigar da number 1 kamar haka. Kowa dai ya san yadda ake a sayi data sai ka danna alamar send. Bayan ka danna kamar haka zai kawo maka enter receiving number sai ka sa ainihin number wato ainihin wanda kake so ka tura wa a layin data din. Misali yanzu kamar a ce wannan number ne nake so na sawa data bari in sa ta kamar haka 070 yanzu misali a ce wannan number ne nake so na tura wannan data din sai ka shigar da number kamar haka sai ka danna alamar send kamar haka. Bayan ka shigar kamar haka zai kawo maka gashi nan zai kawo maka wannan zaɓukan gasu nan guda 4. Zaɓi na farko gashi nan a sama inda ka rubuta suka ce me gashi nan select amount of data you want to transfer. Yanzu abin da suke nufi anan shine zaka wato ainihin zaɓa adadin MB da kake so ka tura wato ainihin ita wannan number da muka wato ainihin sa kamar haka. Gashi nan idan MB 50 kake so ka sa sai ka danna alamar number 1 gashi. Idan kuma MB 10 MB 100 sai ka danna alamar number 2. Idan MB 200 ya danganta da yanayin yawan MB datan din da take cikin wato ainihin ita wannan line din da kake so ka tura. Sai ka zo ka zaba select. Yanzu misali a ce ni ina so in tura wannan MB 100 ne sai ka zo ka taba alamar number 2 kamar haka. Bayan ka shiga kamar haka zai nuna maka alamar send kamar haka. Already da zaran ya kawo maka alamar send kamar haka. Bayan ya kawo maka wannan fiskan kamar haka gashi nan zai nuna please confirm you want to transfer 100 data from your data bond to. Ka kalla abinda suke nufi anan shine zaka tura data 100 akan wannan line gashi nan kamar haka. Sai ka zo ka danna alamar number 1 din nan alamar process kamar haka. Sai ka zo ka taba alamar send. Yanzu ni abin da yasa bazan taba ba saboda gaskiya ni bana bukatan a taba datan da yake kan wayana domin ganin na tura wannan line. To amma da zarar ka zo ka taba zai nuna maka alaman ka riga ka tura wannan datan sannan kuma koda a ce a wayan wani abokin ka karba ka shigar da ainihin number ka da kake so line datan din da tafi da zarar ka yi haka kamar yadda na koyar insha Allah shikenan ka riga da ka samu ka yi transfer na datan shi domin ganin datan nashi ta dawo kan wayarka. To ta haka ne ake bi
a tura data ma wani, ko kuma ka saci datan wani abokinka ko budurwanka ko wani layinka wanda yake a ƙasa wanda kana so ka yi amfani da datan ɗin, sannan datan ɗin kuma baka san ya za ka yi amfani da ita ba. Da fatar kun ji daɗin wato ainihin abin da na koyar da mu, inda na kuskure kuma ku gafarce mu. Sannan idan wannan shine zuwanka na farko akan wannan channel tawa, kai ƙoƙari ka danna min alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙwararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zarar na saki.